Jama'a da alamu dai babu ranar fa da wannan yaƙi zai ƙare tsakanin ƙasar Iran, Amurka da ƙasar Yahudu. Wato wasu bayanai da suka ƙara bayyana game da halin da ake ciki, ni kaina na ƙara samun yaƙini wannan yaƙi ba mai ƙarewa ba ne, kuma akwai wata maƙarƙashiya ta musamman da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke ƙullawa ta ƙarƙashin ƙasa, wacce sukan zo su faɗi abin da yake a zahiri daban, abin da kuma suke yi a ƙarƙashin ƙasa daban. Wannan ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san su waye waɗannan ƙasashe da kuma yadda suke tafiyar da al'amura a faɗin duniya. Dama kowa ya riga ya sani suna zuwa da siffa biyu ne, su ne matsala kuma su ne maganin matsala. A ƙarƙashin ƙasa za su haifar da matsala, a zahiri kuma su rinƙa nuna ma duniya su ne maganin wannan matsalar. Sannan haka zalika za su maka laifi, amma da ƙarfi da yaji sai sun tabbatar ma da duniya kai ne mai laifi. Wannan shi ne zahiriyyar fuskarsu, wanda dai bai san su ba ne kawai ke ɓata ma kanshi lokaci, wanda makirce-makircensu sun yi matuƙar nasara a tsakanin al'ummar musulmi matuƙar gaya, ta yadda ba ma iya ganin laifinsu, laifukan junanmu muke gani. Zan ɗan yi tsokaci a nan, amma bari in fara da asalin gundarin labaran da na zo muku da su. Wato abin da yake faruwa shi ne wannan yaƙi asali an fara shi ne tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da ƙasar Iran. Wato haɗaka suka yi su biyu waɗannan ƙasashe. Ƙasar Iran tana zaune lami lafiya ba tare da ta kai ma wani farmaki ko tana shirin kai ma wani mutum farmaki ba. Da yawa mutane suna mantawa da wannan gaɓar, musamman masu zallar son zuciya, waɗanda babu adalci ko misƙalar zarratan a zukatansu, kai ka ce wani addini suke na daban ba addinin musulunci ba. Ni ban taɓa ganin inda za ka zama mai adalci a rayuwa ba, ba ka son ka yi ma kowa adalci ba. Addinin musuluncin nan fa mutane sun karɓe shi a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kasancewarsa mai matuƙar adalci wa kowa da kowa. Yana kwatanta adalci, mai gaskiya ne, mai amana ne. To yau musulmai sai suka kasance ba sa son yin adalci, babu amana, babu faɗin gaskiya. In dai ba a ɗan ƙungiyarka ba ne, kawai kai ba za ka iya faɗin gaskiya ba. Ni kuma gaskiya ba na cikin irin waɗannan mutanen. Ko da ba aƙidan mu ɗaya da kai ba, idan aka zalunce ka nan zan ce zaluntar ka aka yi. Idan kai zalunci zan ce kai ne kai zalunci. Babu yadda za a yi na bari wai dan ni musulmi ne, yau wani musulmi ya cuta Kirista ko wanda ba addinin musulunci yake ba, saboda ni musulmi ne ɗan uwana ne, sai in goyi bayan shi in ce ai shi ne yake da gaskiya ko da shi ne azzalumi. Ƙarya ne. Ba ma mutumin da zai shiga addininka in dai haka rayuwarka take. To amma ka kasance kai mai adalci ne, to wannan adalcin ne zai sa a gane addinin da kake kai shi ne ya koyar da kai irin wannan kyakkyawar alaƙar, wannan kyakkyawar ɗabi'ar. Jama'a sun manta da me ya fara wannan haɗa yaƙin, sun je suna wasu maganganu na daban waɗanda ba su da alaƙa da abin da yake faruwa. Mutanen nan 'yan Iran ba su suka fara wannan yaƙi ba, kwata-kwata ba su yi yunƙurin kai ma wata ƙasa farmaki ko kai mata hari ba. Suna zaune fa kawai Yahudawa da Amurkawa suka yanke shawarar wai sun gano saura ƙiris ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Har suna cewa abin da bai gaza sati ɗaya ba ne suke shirin ƙirƙirar wannan makami. Wannan fa shi ne musabbabin abin da ya haɗa wannan yaƙin a shekara ta 2026. Ba fa wani abu ba ne ya faru ta ƙarƙashin ƙasa, ko wani faɗa ko wani rikici ko wani saɓani ko wani sa'insa, a'a, kawai suna zamansa a matsayinsu na ƙasa. Wani mutum yana gefe, shi ya mallaki makamin da zai iya shafe ƙasarka, wai kuma ya zo ya yi bincike on his own, ya ce wai ya gano kai ma saura ƙiris ka mallaki wannan makamin, saboda haka kai baka isa ka mallaka ba. Idan ka ga ka mallaka sai dai in bai numfashi a doron ƙasa. Wannan shi ne abin da ya faru. Suka zo suka fara ƙalubalantar Iran. Iran ta ce ita fa ba ta da makamin nukiliya, kuma ba ta kusa ƙirƙira ba. Aka ce a ƙarya kike yi. Aka zo aka fara zama za a yi sulhu, a ji yaya abin ya kasance, kai in ta kama ma har a yi amfani da hukumar bincike akan makamin nukiliya, wato IAEA, ta shiga cikin ƙasar Iran ta gano menene asalin abin da yake faruwa. An yi zama na ɗaya, an yi zama na biyu, Iran sun sakankance kacokan abin da zai faru kenan. Kawai mutanen nan suka yi mamaya, suka tashi jiragen yaƙi, suka kai ƙazaman hare-hare, suka kashe jagororin ƙasar Iran, suka kashe ƙananan yara 162. Aka fara wannan yaƙi. Wai yau an zo ana maganar waye ya yi zalunci. Ka zo ka ci kurkuɗa labari kana ba da labarin 'yan shi'a ne.
fasikai ne, kaza ne. To ni a nan clearance da nake so na mutane, wannan maganar ta yaƙin da ake yi tsakanin Iran da Amurka da Yahudu, ni bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da batun kai a ma cire ma waɗannan wani addini suke bi, a ƙaddara Iran kafirai ne ba ko ba musulmai ba ne, aka fara wannan faɗan tsakaninsu da Yahudu, to ni ina kallon zahiriyar waye azzalumi, waye macuci, waye maha'inci, wane ne babu gaira ba dalili ya farma wata ƙasa da kisa da kashe mata da ƙananan yara, ni zahiriya abin da nake kallo kenan. Sannan abu na biyu shine ina kawo labari ne ƙeƙe da ƙeƙe asalin gundarin abin da yake faruwa. Mafi akasari al'amura ire-iren waɗannan sun sha faruwa a faɗin duniya, ba mu da irin kafofi na watsa labarai na Hausa da za ka iya bibiya ƙeƙe da ƙeƙe ka ji zallar me ya haɗa wannan yaƙin, yaya yaƙin ya kasance, me ya faru har ƙarshen shi, domin kai ma ka kasance mai iya ba da labari a tarihi a nan gaba. Shi yasa muka yanke shawarar ba ma iya a ƙasashen musulmi ba ko wasu ƙasashe ne, in dai abubuwa ne irin na yaƙe-yaƙe na siyasar duniya, za mu shiga ciki mu dinga bibiya muna kawo ma al'ummanmu cikakkun labarai yadda lamarin ya fara har ƙarshe, domin mu ma ya zamana muna da ilimi akan siyasar duniya, abubuwa da dama ba za su rinƙa shige mana duhu ba. Ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, ina goyon bayan Rasha. Rasha musulmai ne? Arna ne. Ukraine musulmai ne? Arna ne. Amma menene gundarin abin da ya haɗa yaƙin? Asali zaluntar Rasha aka so a yi, an yi amfani da Ukraine ne ana so a karya Rasha, a karya tattalin arzikinta. Duk wanda ya je kalla su waye suka yi wannan conspiracy ɗin ya san wane ƙasashe ne, saboda kai tsaye haka al'adar ɗan adam take. Duk inda ka ga an yi zalunci sai ka ga ba ka ƙaunar wanda ya zaluncin, wanda aka zalunta kake ƙauna kuma kake so ka kare shi bisa zaluncin da aka masa. Wannan shine gundarin zubin halittar ɗan adam. Kai ka duba fa hatta a cikin dabbobi kana ɗan adam saboda kyakkyawan ruhi da Allah ya maka, TV kake kallo za ka ga zaki ya bi wata dabba zai kashe, tsigar jikinka ta rinƙa tashi, kana jin ina ma kai ya nasara a kanta. To ina kuma ga kawai yiwu a ce wani baƙin azzalumi ya je farma wata ƙasa da kisa, wai ka zo kana kallon wai asalin gundarin aƙidar mutanen ƙasar ko kuma ba musuluncin gaskiya suke ba. To sai ka faɗa ma duniya su Yahudawa me addinin su, me matsayinsa akan musulunci, me matsayinsa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban san wani maƙiyin addinin musulunci a faɗin duniya ba kamar Bayahudi. Allah ya bada labarinsa a cikin Alƙur'ani. Kai duk yadda kake so ka kwatanta wani mugun mutum wanda yake ƙalubalantar addini da annabawa tun kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabawa a baya-baya babu kamar Yahudawa. Idan muka ce za mu zo mu magana ne akan me bambanci tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a, ni ba zan ma shiga wannan sabgar ba. Matsala tsakanin Christianity da Musulunci, wannan matsala ba topic ɗina ba ne. A'a, ni nan ina kallon zahiriyar menene gundarin abin da ya faru aka fara fafata wannan yaƙi, wanda muna kallo ga waɗanda suka yi zalunci, dole mu ce zalunci suka yi, kuma mu kawo mutane labari ƙeƙe da ƙeƙe yadda wannan lamari ya kasance. Wannan shine adalci na ɗan adamtaka. Ko da a misali a ce wai 'yan Shi'a su ba za su iya mana adalci ba idan wani abu ya faru da ƙasashen al'ummar musulmi, wannan ya rage gare su, amma mu musulmai ne, kuma za mu rinƙa ba da labari ne based on abin da ya bayyana na zahiri, ga abin da yake faruwa, ga abin da ya haɗa yaƙi, ga makomar yaƙi, ga inda yaƙi ya dosa. Wannan ya rage gare mu mu zama masu ɗaukan darasi akan abubuwan da suke faruwa, kuma mafi akasari abubuwa ba iya gundarin addini ba ne dalilin rikicin. Akwai matsala ta siyasa, akwai matsala ta buƙatar iko, akwai matsala ta kai da kai na muradan ƙasashe. Wannan shine gaskiyar lamari, kuma na san duk mutumin da yake bibiyar mu da kyakkyawar zuciya da faffaɗan ƙirji ya san manufarmu, ya san zahiriyar abin da muke fitowa. Saboda haka duk wanda zai jefe mu da wata kalma ko ya mana wata fassara, wannan ya rage gare ka, ba ni da wani matsala da wani ɗan adam. Kawai ni ina iya bayani ne akan abin da na gamsu da shi kuma na fahimta, kuma ban taɓa zuwa na kawo wani labari wanda ba rubutacce ba ne ko tabbatacce ba ne, sai dai a matsayina na ɗan adam, mutum ne kamar kowa, zan iya yin daidai, zan iya yin kuskure, amma na fi ganin cewa na fi karkata a ƙoƙarin kawo abin da yake sahihi ne domin al'umma su fahimta. Wannan shine. Saboda haka masu twisting ɗin labaran da muke kawowa da rikicin addini ko aƙida ko wani abu makamancin haka, to sun mana gurguwar fahimta. Idan kuma da wanda yake ganin yana da buƙatar ma ya zo mu yi zama da shi a buɗe abubuwa a gundarinsu yadda suke,
we are ready, zan iya buɗe live akan Facebook ko YouTube ko wani wuri makamancin haka na sa number waya, duk ƙalubalen da kake da shi akan abubuwan nan da suke faruwa za mu baka ansa fiye da yadda baka tsammani. Har tarihin bayan da ake manipulating a jujjuya wasu abubuwa za mu zo da su duniya ta bibiya ta ga menene asalin gaskiya, asalin abubuwan da yake faruwa. Wannan shine zan ɗaura daga kan labarai na da na fara. Dalilin da yasa na ce yaƙi babu ranar da zai ƙare shine shugaban Prime Minister ƙasar Yahudu ya fito yana yin wata magana wacce ya san ba za ta taɓa tabbata ba, amma fa ya kafe a kanta. Wato kafewa akan wannan magana ne ya tabbatar min da cewa babu ranar da wannan yaƙi zai ƙare. Ma'ana kamar yadda na ce yaƙi ne aka fara yi, waɗannan ƙasashe guda biyu suka fara ma ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta fara masa retaliation a matsayinsu na wanda suka mata taron dangi. Ita ma dama already ta kafa mayaƙa a wajen ƙasarta for backup plan saboda irin wannan matsaltsalu. Idan yaƙi ya yi ƙamari tana kai farmaki, su ma waɗannan backup ƙungiyoyin nata za su taimake ta su ci gaba da tallafa mata domin ta yi nasara. Idan kuka kalli salon yaƙin Amurka, ai ba daga ƙasarta ma take yaƙan mutum ba. Zuwa ta yi amfani da ƙasashen wasu mutane ta kafa sansanoninta a cikin waɗannan ƙasashe. Kuma abin mamaki da ta tashi kafa sansanonin nata sai ta kafa sansanonin mafi yawa a cikin ƙasashen musulmai. Idan za ta yaƙe ka tana da matsala da kai, to ba daga ƙasarta ta dinga kawo maka hari ba, daga waɗannan ƙasashen da ta kafa sansanoni take kawo maka hari. Sai Iran ta kwaikwayi irin wannan salon, sai ita ma ta je ta ƙirƙiri ƙungiya a Yemen, ta ƙirƙiri ƙungiya a Lebanon, ta ƙirƙiri ƙungiya a Palestine. Idan irin yaƙin ya kacame mata kwatankwacin irin wannan, a daidai lokacin da kai ma ka raba sansanoninka gida-gida a ƙasashe daban-daban, ta ko'ina kana da availability na kai hari yadda kake so, to ita ma fa tana da ɗan wannan option ɗin na kai maka hari daga sauran waɗannan sansanonin idan ka nemi ka galabaitar da ita. Wannan shine gundarin salon abin da yawa azzalumai marasa son gaskiya suka kasa fahimta, sai su ce wai an je wata ƙasa ne wai za a destabilizing ɗan ƙasar. Ƙarya ne, ba haka ba ne. Wannan salo ne na yaƙi tun zamanin da. Duk in kuka kalli sauran ƙasashe ba ma a zo a kai modern civilization ba, za ku ga Romawa suna da sansani a ƙasa kaza, suna da sansani a ƙasa kaza, suna controlling ɗin Middle East ma gabaki ɗaya. To wannan salon har yanzu shine ƙasashen duniya suke amfani da shi. Manyan ƙasashen duniya za ku ga suna ɗaukan sansanin soji sun kai ƙasa kaza, sun kai, yanzu misali ƙasar Rasha, ai tana da sansanin soji a Belarus. Belarus ai ba ƙasar ta bace, amma kuma ta kai sansanin soja ta aje duk irin nau'in makaman da take da shi a cikin Rasha. Mafi akasarin su ta ɗauke su ta kai su Belarus, ta kai irin su Oreshnik, ta kai makaman nukiliya, duk wani makami nata ta ajiye a wannan, saboda idan wata ƙasa ta kawo mata farmaki tana da option na kai ma wannan ƙasar farmaki da wannan sansanin nata daga cikin Belarus. To ita ma Iran the same irin wannan option ɗin ta yi amfani da shi ta kafa waɗannan sansanonin. Shi ne da aka fara wannan yaƙi, su waɗannan ƙasa biyu ne suka haɗu suna kawo mata hari, kuma suna amfani da sansanin sojojinsu da suke ƙasashen musulmi irin su Saudiya, irin su Qatar, irin su Bahrain, irin su Kuwait. Ku duba fa irin fa nau'ikan ƙasashen da suka raba sansanoni, kuma ko daga wani sansani za su iya kawo hari ƙasar Iran. To shine sai Iran take amfani da the same tactics, ita ma tana farmakar su. To wannan shine gundarin salon yaƙi da kowace ƙasa take amfani da shi domin mafitar kanta da kanta. Amma sai a ce wai ƙasar Iran wai ta kai sansani ne wai don ta destabilizing ɗan ƙasa. Ƙarya ne, kowa yana kafa sansani ne for backup plan. Idan yaƙi ya maka ƙamari ka tashi ɗayan sansaninka ko ka tashi mayaƙanka su maka amfani a wannan guri, shine gaskiyar da wasu daƙiƙai ƙwaƙwalwarsu ba ta ganewa. Sai kuma mataki na gaba, Firayim Ministan ƙasar Yahudu ƙarya yake yayi mamaya ya shiga cikin Lebanon. Duk wanda ya je kalli map ɗin yaƙin a halin da ake ciki a yanzu, zai ga asalin bodar Lebanon da Yahudu sun shaci wani guri mai mugun yawan gasken da za ka yi mamaki idan ka gan shi a map. Idan ka je ka duba map ɗin kai sacin a yanzu, za ka ga asalin bodar Yahudu da baƙin layi, ga asalin inda suka shiga a fara wannan yaƙi an saka mai layi yellow, shine abin da suka mamaya a yanzu daga fara wannan yaƙi. Sai ya ce ba zai taɓa fita daga cikin ƙasar Lebanon ba, ya dawo daga kan wannan yellow line ɗin da suka kafa wai a matsayin kariya wa bodar ƙasarsu. Sai ran da aka yi disarming ɗin ƙungiyar Hezbollah completely daga ƙasar Lebanon. Haka zai faru? Ba zai faru ba. Saboda ƙungiyar Hezbollah
mutane ba ma su fahimci menene Hezbollah a cikin Lebanon ba. Sun ɗauka wasu sojoji ne ko na sojan haya aka je aka ɗiba aka zuba a cikin ƙasar. Wani ma bai ma fahimci yaya ma tasirin ƙungiyar yake ba. Kai ƙungiyar fa ta kai a matsayin a kira ta political party a ƙasar Lebanon. Al'ummar ƙasar ce aka gina su, aka ƙirƙiri wannan ƙungiyar. Yaƙe-yaƙe da aka yi tsakanin Yahudu da Lebanon, ku je ku duba tarihi, ai ba yanzu aka fara yaƙin ba, shekaru da dama a baya an gwaggwabza yaƙin. Wannan ƙungiyar tun farko an kafa ta ne ta zama resistance, ta zama tana ƙalubalantar ƙasar Yahudu. Idan baka fahimci manipulation na ƙasar Amurka ba, yanzu haka sojojin ƙasar Amurka, sojojin ƙasar Lebanon, tallafin biyansu albashi fa ya rataya a wuyan ƙasar Amurka ne. Wani bai fahimci haka ba. Shi yasa za ku ga duk yaƙin da ake yi, wai ba da sojojin Lebanon ake yi ba, sai dai a yi da sojojin Hezbollah. To wannan abubuwan sai an yi breaking down, ka fahimci makirci da maƙarƙashiya da munafunce-munafunce, za ka iya gane wai ina ma aka dosa. Wato ƙasar musulmi ce, za a yi sauri a shigo cikin ƙasar da sunan tallafi. Idan aka ce za a dinga tallafa muku, za mu dinga ba ku dala biliyan kaza da shekara, amma ga abin da muke demanding, ba za ku ƙirƙiri makamai ba, ba za ku siya makamai masu hatsari ba, sannan ba za ku zama sojojinku ƙarfinsu ya kai barazana gare mu ba. Ba fa ga ƙasar Amurka ba, ga ƙasar Yahudu ne, amma ta hanyar ƙasar Amurka aka shigo da wannan taimakon. Aka yi capturing ɗin ƙasar Lebanon ta yadda sojojin yanzu a aljihun suke, a aljihun ƙasar Amurka. A me yasa ƙasar Amurka ta sa aljihu? Kasi yaƙan mata ƙasar Yahudu. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Yaƙi ake ana ƙwatar ƙasarka, ana bambame ƙasar, ana rusa ta, amma sojan ƙasarka ba da shi ake yaƙin ba. Kuma ba zai harba makami ƙasar da take harbo mai yaƙin ba, take harbo mai wannan makaman ba. Kai ina ƙwaƙwalwarka take, ina lissafinka take? To wannan ƙungiyar da aka kafa ta resisting wa ƙasar Amurka, ba ta yi mubaya'a ga dukkan wani taimako ko tallafin ƙasar Amurka ba. Ba zai zamana an yi limitation na capability ɗin ƙarfinta na soja ba, ita ce kaɗai take iya yaƙar ƙasar Yahudu. Wannan shi ne gundarin abin da yake faruwa a cikin ƙasar Lebanon. Kuma wannan ƙungiyar ta 'yan ƙasa ce, ta al'ummar ƙasa ce, ta mutanen cikin ƙasar Lebanon ne, har ta kai ga tana iya ɗiban 'yan majalisu da wasu yankuna duk ta tura su zama suna wakiltar ƙasar a siyasar ƙasar Lebanon. To yanzu za ka kai erasing ɗin waɗannan mutanen a cikin ƙasar Lebanon, sannan sai ka zo ka shigo cikin ƙasar ka ce wai ba za ka fita ba, ana tsaka da wannan yaƙi, sai ran da aka ce yau wannan ƙungiyar an rushe ta ba ta da makami. Jama'a kuna ganin haka zai yi? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To kuma a ƙa'idar yarjejeniyar ƙasar Iran shi ne, idan aka ga ta amince an yi sulhu da ita, to fa an dakatar da wannan yaƙin da ake yi a yanzu haka a Lebanon, kuma Yahudu sun fita daga inda suka kama, suka ce ba za su fita ba har abada. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce muku yaƙi ba zai ƙare ba, ba ma yi da alamar ƙarewa a nan kusa. Jama'a, ɗan taƙaitaccen bidiyo ba zai ishe ni in dinga fito muku da abubuwa filla-filla ba, amma insha Allahu a cikin wannan mako zan sanya rana, zan yi live program kamar na tsawon awa 1 ko awa 2, zan ba da dama a kira waya, za mu zo mu breaking down na abubuwa da dama da wasu waɗanda ba su san me suke ba, suka cakuɗa ƙarya da gaskiya, suka cakuɗa abubuwa da dama da ya kamata a ce a bambance suke, ba a haɗe suke ba. Misali akan abin da zan yi magana shi ne, matsalar abin da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke so su cimmawa a ilahirin Gabas ta Tsakiya, kai da ma duniya baki ɗaya. Irin abubuwan da suke yi a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Shin ƙalubalantarsu yana buƙatar dole sai wanda yake addinin ka ne ma za ka goyi bayan ya dakatar da su daga girman abubuwan da suke so su cimmawa a duniyan nan? Wallahi ba ka buƙata. Yau ina tabbatar muku masu wannan maganar, da ƙasar China da ƙasar Yahudu ake yaƙin nan, ba za su taɓa kawo wani dalili ko uzuri ba, za su ce maka suna goyon bayan me ƙasar China ne. Me yasa? Za su ce ai ƙasar China ba ta musulunci kaza, ba ta ma al'ummar musulmi kaza, amma fa ƙasar China gumaka suke bauta mawa. Amma a nan ba za su kalli bautar gumakan da suke ba, za su kalli cewa ai su ba sa wa musulunci kaza, shi yasa za su goyi bayan su. Amma yau ga waɗanda su zaluntar su ma aka yi, ka ma ki kallon zaluncin nasu da aka yi, kawai kallo kake wai kai ba aƙida kuɗe ba, kaza suke, aƙida kaza suke, ko kafirci kaza suke. To mu anan ba ma kallon wata mas'ala ta kai,
Ni fa a yadda nake gaya muku a lissafin yadda na karanci wannan yaƙin na fahimci matsaltsalun nan, a ƙaddara Iran kafirai ne ba musulunci suke ba, idan ka kalli manufar da abin da aka shirya ake so a yi musu ba ma su ba a ilahirin Gabas ta Tsakiyan, to na rantse da Allah idan akwai wanda ya fi su laifi shi za ka goyi baya ya dakatar da girman sharrin waɗancan mutanen. Wannan shi ne zahiriyar gaskiyar magana, wannan shi ne gaskiyar abin da muke so mu fito ma da al'umma. Insha Allahu idan zan yi wannan live ɗin zan yi bana zan saka a community tab na wannan channel ɗin, in saka time da rana da lokaci mu zo mu tare da ku mu yi live, zan buɗe number waya mutane su kira mu tattauna sosai nayi bayani filla-filla game da wannan matsalar. Jama'a wannan bidiyon ya yi tsawo, na daɗe ban yi bidiyo mai tsawo kamar wannan ba, amma a yi haƙuri, yau dalili ne ya sa na zo da wannan topic ɗin. Zan dakata a nan sai a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.